Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. In dai da ran mu kwankwasa zai zama kai ruwa. Gaskiyar lamarin nan gyaran ƙasar mu kwankwasa ne ba wani ba. Mu faɗa musu dole. Gyaran ƙasar mu kwankwasa ne ba wani ba. Sun sani sun shaida. Gyaran ƙasar mu kwankwasa ne ba wani ba. A yau ne tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana wa manema labarai cewa ba shi da ra'ayin canza jam'iyya daga PDP zuwa APC. Sakamakon mutane suna ta raɗe-raɗin cewa tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shugaban ɗarikar Kwankwasiyya, ya bayyana cewa yana da ra'ayin komawa jam'iyyar APC daga PDP, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa jama'a ne suke ta raɗe-raɗin cewa zai koma jam'iyyar APC ɗin daga PDP, inda tsohon gwamnan ya bayyana cewa yana nan daram a jam'iyyarsa ta PDP. In ba ku manta ba, tun da daɗewa ne dai muka samu labaran raɗe-raɗin cewa tsohon gwamnan yana ƙoƙarin barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, tunda mutane suka fuskanci lamarin yana ta yawo a social media kamar gaske. Shi yasa tsohon gwamnan ya fito ya bayyana cewa ba shi da wa tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana wa magoya bayansa cewa suna nan daram a jam'iyyar PDP sakamakon raɗe-raɗin da ake ta fama da shi na cewa zai koma jam'iyyar APC din. Tunda mutane suka fuskanci gwamnan Zamfara ya koma APC, suke ta faman tunanin cewa shi ma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yana tunanin shi ma zai koma jam'iyyar APC din. Mun samu wani rahoto ta hanyar na kusa da shi, wato kan Saifullahi Hassan, inda ya bayyana wa jaridar Daily Trust cewa tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa shi ba shi da ra'ayin canza jam'iyya, tunda yana ganin ma kuma wasu daga cikin magoya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason sun nuna cewa fa su a shirye suke da su bi jagoran jam'iyyar duk jam'iyyar da ya koma. Idan yau ya koma APC, a shirye suke da su bi shi, idan kuma ya zauna a PDP din ma a shirye suke da su bi shi. Sannan kuma sun bayyana mana cewa su mutum suke yi ba wai jam'iyya ba. Sun ce sun tabbatar da duk inda tsohon gwamnan jihar Kano yake, alkhairi yake kokarin gina wa al'ummar jihar Kano. Wannan ne yasa wasu daga ciki suka nuna ra'ayinsu cewa su fa a ra'ayinsu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, ko da a ce jam'iyya mai alamar wuta ya koma, a shirye suke da su bi ta, ko da ko za su kone a rayuwarsu. Wannan ne yasa injiniyan ya tabbatar da cewa yana nan a jam'iyyarsa ta PDP, wanda yake san yana da masoya ko kuma magoya baya 'yan amana, wanda a shirye suke da su bi shi duk inda ya koma. Wannan ne yasa injiniyan ya fitar da sanarwar cewa ya kamata a daina jita-jitan cewa a shirye yake da bar jam'iyyar. A nan ne kuma wasu daga cikin jam'iyyar adawar suke bayyana ra'ayoyinsu akan raɗe-raɗin komawar tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jam'iyyar APC din, inda wasu suke ra'ayin jin daɗi, suke bayyana cewa daman jagoran mutumin kirki ne, ba wai ya jam'iyya ce ta yi asara ba, da mutanen Kano sun yi asara. Wannan ne yasa wasu daga ciki kuma suke bayyana cewa in fa jagoran zai dawo jam'iyyar APC, dole sai dai ya haƙura ya zauna a ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda a nan ne shi ma Musa Ilyasu Kwankwaso ya tabbatarwa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason cewa a shirye suke da su anshe shi hannu bibbiyu a jam'iyyar tasu ta APC, amma fa matakar idan zai yi wa gwamnan jihar Kano, Kadimul Islam, biyayya a ƙarƙashin jagorancin jam'iyya, inda Musa Ilyasu Kwankwason yake cewa daman tafiyar ɗaya ce. Idan gwamnan ya dawo, za a haɗa hannu da ƙarfe don an ci gaba da taimakon jihar Kano. Daman can su ba adawa a tsakani, daman can ba wata adawa ce a tsakani ba. Abin da daman suke wa adawa shine